Yayin jigawa. Yayin jigawa? Ke ere na ce? Gwadai. Gwadai a wane gari ne gwadai? Tana ramar hukumar Gaya. Karamar kuma gaya. A garmar kuma gaya? Yanzu shekarun ki nawa? 13. Shekarun ki 13? Kin taɓa zuwa makaranta? Yi magana mana. Da wani sa'in in je wani sa'in bayan je ba haka nake yi a garin namu. Haba. Yanzu miliyan 1, naira miliyan 1. Kin ga dai shekaran ki 13. Kin ga ke kamar a kwakwalwar ki ba za ta ɗauki tambayar miliyan 1 ba ko? Miliyan? Miliyan 1. Yanzu an ce ki raba ta gida 4. Nawa zai kama? 250. Kaya ta ba mata. Yanzu in na ce shekara guda ɗaya kwana nawa ne a shekara? 360. To fa, to a shekara 10 fa? 3,100. To fa. Lalle wannan. To yanzu mutum an ce ya shekara kamar ga kamar Komar Shehu. Yanzu shekaransa 47. Shekara 47. Kwana nawa zai kama? Kaga. Let me get talk voice. Gona. 10,000 ya yi da 920. 10,000 ta yi da 920? 10,000 10,000 da 920? Shekara 47 kwanakin ta kenan o gashe ku a duniya. Yo, yanzu inda gwamnatin Kano ko gwamnatin ko mai girma shugaban karamar hukumar Gaya ko kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da zai ga wannan bidiyo ya taimaka miki zaki iya karatu? Ta zaki ce Zaki iya karatu? To yanzu me zaki ga sauran yara waɗanda suke a gida waɗanda ba sa zuwa makaranta? Masu jan abu su ta zuwa. Su ta zuwa makaranta? Yanzu inda za a saki a makaranta, wani ɓangaren lissafi kike so ki karanta ko kuwa? Ko likita? Za yi na lissafi. Zaki na lissafi? To, wai yanzu misali, sai na samu kamar a ce 7 sau 20. 140. Kin kai da saurin ma ba da lissafin ba da Kara mutum Tara sau 30. 270. Kenan nan. Miliyan 5 so 10. Miliyan 5 sau 10 ba. Miliyan 50. Miliyan 10 so 20. Miliyan 10. So 20. Miliyan 200. To ke kin taba rike miliyan ne kike wannan lissafin? Ina yi miliyan. To. Tumbaita. Dubu 10 sau 10. 100. Yanzu miliyan ɗaya a cire 350. Miliyan 1. A cire 350. Hijin 900. Hijin 999 da 1,650. kai wannan shi ka gama da kai. Ni yanzu ne wani irin tambaya kin bude ni. Me ya kamata in tambaye ki? To yanzu ki roƙo ga mai girma gwamna. 500 sau 10 nawa ne? 5,000. Ba wahala wannan. Yanzu 10 sau 30. 300. 30 sau 100. 3,000. 3,000 sau 30. 90,000. dubu 90 sau 3. 90,000 sau 3. 270. Kai wannan 270 sau 3. 270. Sau 3 ba? 810. Wallahi wannan yarinyar ta gama da mu. Yanzu ga wata malamar gona ta taho gona. Yanzu amfanin gona. Misali in yi wata 2 da kwana 15
kwana nawa kenan iya duniya? 75. To, yanzu ki roƙi mai girma gwamna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ciyaman na gai local government Alhaji Dr. Ahmed Tashi su taimaka su saki a makaranta. Saboda kin ga kwakwalwanki ta fi 'yan jami'a ma. Su ɗau nauyin karatunki, ke baki da gata wanda zai taimaka miki ki karatu. Don Allah ki roƙe su taimaka miki. Da su Kabiru Gaya, da su Abdullahi Mahmud Gaya kuɗi, su taimaka miki ki karatu. Ke dai 'yar gwadayi ce a mazaɓar Shagogo, a Gaya local government. Su taimaka miki ki karatu. Kina buƙatar haka? Yanzu idan ka samu 7 sau 7 49. wannan kin gama da ni. Gashi mata tambaya da Allah ni na kasa. 1,200 sau 10. 12,000. Za ta bata lokaci, za ta baka ansa. 3 sau 10. 30. 2 sau 10. Iya. To wannan mai sauki ne. Ka ce a miliyan ɗaya ba cire 350 ta kai ba. To amma ke yanzu kwakwalwarki ce take ba da wannan ansar ko kuwa? Haka Allah ya baki wannan hikimar? Miliyan 1 a raba ta sau 15. Miliyan 1 mutum 15. Na wajen a raba. Kaga 60. 60 sau 15 kaga 900 ko? 65 biyar. 65 hinjin he 22. 60 he 10,000. Sai raguwa. 10,000 he 100. 165 sau 10 sau 5. No. 675. Haka ne. Haka yake. Wallahi haka ne. Ka gane lissafin da dai. Amma shekaran ta nan. Lissafin da dai. Me sunanki? Saratu ko? Sannan ta kawo 10 sai ta kawo sauran da suke kare kuma ya ta rarraba. Haka take. Me sunanki? Saratu ko? Ce Saratu, me sunanki? Sunanki me? Saratu bayan jigawa suke yi. Uwayen jigawa? Ke dai Allah ya baki hikima. Ke kwamfuta ce. In dai lissafi ne ke kowane iri ne a zo wurin ki kawai. Ba calculator kuma ba aji kika koya ba. Allah ne baki wannan baiwar. Da wata wanne da nake yi wa makarantar boko mu wani malamin makarantar boko mu ne yake tambayar yan makarantar boko wani abu daya hasa wadanda Aje kawai yake faɗa ni ma ina faɗa da ina faɗa he dai na faɗa yake tambaya ta ɗaya ga mar da yake ɗaya ga mar dan ɗaya ga mar haka nake yin lissafin. Haba, aka kika koya. Ya zama ɗalibin ki. Malamin ya kika zama kina koya masa kuma. Nahi bai kwari ba. Wani malami ya kuma ce sai masu leman a unguwar su bawar mai yake shan gaya. To. Ƙofar Kano ne gidansu. A ƙofar Kano? Yanzu dai an ɗauki nauyin ki zaki karatu. Za mu sa wannan abun a duniya, in Allah ya shugabanni sun ji wannan abun, Allah ya taimaka su zo su ɗauki nauyin ki. Ke dai ƴar gwada yace a Shagogo local a Shagogo mazaɓar Shagogo. A Gai local gamma. Kano. Da ya bar da ni kawai da ne ma kai da wurin mutane da ya bar ni ma zuwa dan guri. Ko ina za ba ki zaki take karatun ki. Ba karatu ko karatun ma zaki je. Ko Kano ne zaki zuwa karatu. Yanzu in na ce miki 8 sau 10 80 sau 10
800. ina ta ba da amsa ta ga mutum ne ga damu Shikenan dai. za ta iya ba da In rana kai ma kai wani abu za ka iya.